danna mana subscribe kana ku danna ƙararrawa da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za su same ku akan kari. Tirkashi daidai wani karkatan wani, yayin da wasu suke ƙinka a lokacin wasu ke fara son ka. Al'amarin da ke ba mutane mamaki ga masoya Baba Buhari, kusan kowane lokaci ƙaruwa suke, kuma abin mamaki ƙara ƙaruwa yake. Ɗan balki komanda kenan, kamar yadda kuke kallon fotonsa a wannan bidiyon, yayin da wata magana mai ɗaukar hankali kuma mai ban mamaki, yadda yake roƙon Allah cewar Allah duk inda ka sanya Buhari, wato a ranar gobe kiyama kenan, makomar Buhari ko kuma hisabi da hukuncin da Allah zai yanke wa Buhari, ɗan balki komanda yake cewa ya Allah, duk inda ka saka Buhari ka saka ni a gurin. Duk kalan hukuncin da ka masa, hukunci in dai ka sanya shi a wuri ko a ina ne, yace yana fatan Allah shi ma ya saka shi a wannan gurin. Wannan maganar da addu'ar da ɗan balki komanda ya yi ya ba mutane matukar mamaki, kuma ya ja cece-kuce sosai a jihar ta Kano da ma kuma da ma yankin namu na arewa ga duk wanda suka riski al'amari. To wannan dai ba sabon al'amari bane da yake faruwa akan masoyan shi Baba Buhari, domin kusan a shekara ɗaya ma da watanni da suka wuce, bayan ɗan balki komanda shi wanda kuke kallo, da akwai wani dattijon ma da ya fito ya yi magana makamancin wannan, yayin da suke kyautatawa shi suke kyautata zatonsu da kuma kyakkyawan manufarsu akan shi a shugaban ƙasa Janar Muhammad Buhari, wani dalilin yasa suke furuci irin wannan furucin a kansa, na masa kyakkyawan zato da kuma fatan alkhairi a rayuwarsa ta nan gaba. Wannan dalilin yasa suke furta dukkan wasu maganganu masu muhimmanci akan Baba Buhari, sai dai kuma hakan ya jawo cece-kuce, kuma ya sa mutane suka musu kallon marasa hankali da kuma rashin tunani a wani ɓangaren guda.